سليمة سليمة با سلمة با كومي لا ميايا زوجة كاميروة يا رو شكو با سلمة سلام عليكم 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 عليكم السلام
yoni duniya adan adam yanzu idan baya kudi a dora sai ta ganin walakanci safi lissafi Allah ne da kai na dogara ba da dan adam gayan nan ni zai ci mu mutunci ni zai gani ce hawari nake dan bayan da kudi eh duniya Natina a can na zance da na kudu na ci zan zo in karbi bashin kudi a gunsa eh bari in tashi na je masa shine idan kan ne Hausa zan iya fahimta kana ka san mun ba Hausa so wato kamar yadda ne da kai a wasan ka ba ni kudi kawai in wuce wurin ka gani ne ta ba ka kardo eh ga suna kawo rarata jima yo jibbo yayi kasuwa ni ma yanzu nan kadan zan tashi cin mai a kasuwa tambalan balan balan batam jam jam su wannan ko cikin su ne jibbo ya doka eh can na tuna na cin mai je da biyu ko ɗaya ne a kasuwa ba mu zalla ni ma yanzu nan zan cin masa tambalan balan balan batam jam jam eh na gani yo wannan kamar an tatsi madara a gurin nan Natina dalladi ya bar gida nene man sana ka sakani chambalam balam cham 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 ni na ita gumi narame ban iya cin komai chambalam balam cham cham dalladi ya bar gida
kuma daga nan ta zanyi kasar waje ne yawa okay ba matsala ba matsala okay idan nazo daga can zan biya da zan sai na yawa ai wannan kuma dan lari nake gani dan lari waye dan lari ni zaka ci mutunci waye dan lari dan lari sani ka sani ko waye ina ka saka kudi na saka kudi ni zaka ce mana saka kudi Allah dan lari iye eh ka san ko ni waye to dan lari kai ka san ko ni waye dan ladi ne mana waye kai ka san wani gaya da ake ce marichman richman yes sani wato ni ne kai waye kai chiman dan ladi kake wa dan ladi na Allah mutsamin daga nan da wani keke na ku harin talauci da kake kai mutsamin daga nan Allah ya rinse nan da talakan banza talakan yoshi dan ladi ni ka ci mu mutunci dan ladi ni ka ci mu mutunci ni ba dan ladi ne richman Shiri mai suna Dalladi wato kujirin mu a kashi na biyu a channel mu ta YouTube mai suna Bangi Shora zaka rubuta da yaren Larabci kuma channel mu ta gaba ita ce Mr KHB zaka samu sababbin mu kungiyar Samari X X Boys fans ta kawo muku sabi